wallahi na ga miki ba zan buɗe miki wannan kofar ba ki shiga wallahi ki koma inda kika fito wallahi ba ke ga kayan ki ma za mu ke nake jira ki dauka ki ta tona mai gida wallahi kofar nan ba zan buɗe miki ba sai wallahi ki kiyaye ni fa wallahi mu fulani zuciya mu ta wallahi zan bige ki fa wallahi ki koma nake ki fito ba zan buɗe miki kofar nan ba ka ji renin wayo za ki rena min hankali ne a miya ki rinka samun magi uku kowane gida na gurin da ya gani magi ɗaya da rabi ake sace kina samun magi uku wallahi ki koma nake ki fito ba za a buɗe ba ka ji iskancin bola iskancin wuyi mun za a ma shigantaka ni za ki rena hankali ne wallahi zan buɗe miki wannan kofar ba sai ki koma inda kika fito kuma sai mu gani waye sai saki cikin wallahi ba zaki ni da ke sai a ga waye ne karfi wa alaikum salam lafiya lau da daman gashi in jima mata aiko ne ya ce a kawo maki kawo abu na Abuja ne ya ce a kawo maki an gode Allah saka da alheri Allah saka da alheri madalla to ni zan koma ba ka kaɗai za ka koma ba tare za mu je kai nan za ka saka kamar yaran zai shigo gidan mu zani ai ni ina nufin a ɗauki kayan nan za ki shiga ai ba wata za ki yi ba kai